Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, inda muke kawo muku sharhi dangane da wasu fina-finai na Hausa. A wannan karo za mu kawo muku sharhi ne dangane da fim ɗin Wata Shida, wanda muke sa ran zuwansa a ranar Laraba mai zuwa. Wannan fim ƙayatacce mai sabon launi, mai sabon yanayi, tauraronsa na haskawa, wanda a sati mai zuwa za mu ga yadda mahaifin Nilu da kuma mahaifiyar tasa suka samu ainihin saɓani, inda yake sakinta ya ba ta zaɓi akan cewa ta zaɓa ko dai shi ko kuma ita wannan yarinya, ta kuma zaɓa in dai akan rashin lafiyan ɗanta ne da kuma ya samu lafiya sai dai ya sake ta, inda nan take kuma kai tsaye ya sake ta domin ta ce ita fa ta zaɓi ɗanta ya samu lafiya. Turka-turka. To ya za a kasance? Ɗa dai nashi ne, ya kuma za a kasance? Shin za ya ɗauke ɗan nasa ne, ko ko ita yarinyan da uwan yaron za su ɗauke yaron su yi wurin magani da shi? Turƙash! Sai kuma haɗuwan Zara da ainihin Ɗahiru a garin Kaduna. Shin Ɗahiru zai shirya dabaran da ba za a yi wannan haɗuwa ba ne, ko kuwa za a bari a haɗe? Tun daga dai lokacin da aka fara wannan tafiya ake ta samun kullewan kai. Zara kanta na ta kullewa, inda a karo na farko ta samu ainihin Ɗahiru ya fara Turanci, inda aka nemi ƙure shi, sai kuma a karo na biyu a kamfani ma haka ya turance su. Ba Turancin ma ne abin nazari ba, a'a, shi ne sai da aka ainihin tambaye shi wani abu da ya shafi accounting, kuma ya warware lissafi, wanda kuma aka gani lallai wannan abu haka yake. To fa, kullewa ta gaba shi ne ta yadda take ganin abubuwa na tafiya a gida babu wani gargada, inda da kaka ta so ƙure su ma nan ma ya yi saving nasu. Turƙash! To fa, ga shi kuma aka hange shi can tare da wani dattijo da kuma wani mai coat a wata gidan gona. Kai! Anya Ɗahiru kuwa? Sai ga shi kuma za a haɗe a Kaduna, domin ta ce tare da ita za a tafi wannan Kadunan. To in an je Kaduna ya lamarin zai kasance? Turƙash! Aiki ga mai ƙare ka. Lallai a tara a shirin na Wata Shida na wannan mako, domin kuwa akwai kallo. In aka haɗe a ainihin Kadunan nan, ta ga cewa inda ma suke neman su samu wurin shiga, sai ta ga Ɗahirun ne a wajen, shi ne babba kuma jagora. Turƙash! Yaya yanayin kullewanta zai kasance? Idan kai ne, me zai faru a wannan lokaci? Shin za ta ci gaba da tafiya da shi a hakan ne, ko kuwa za ta sallame shi? A zahirin gaskiya dai ta san cewa kuɗi ya girme ta, to wai shin me ya kawo shi wurinta? Wannan babban abin tambaya ne. Me yasa ya koma Kano yana garuwa? Lallai wannan abu ne da ya kamata a bincika. Dole ya zama da kullewan kai a lamarin. A ci gaba da biyan wannan shiri domin